daɗi ganin ki aguna yar galadi yana kore mana duk takaici. Hajajina zan sa kaina, kokin zuciya kullum aguna ko ya iya daina. Dawo dawo masoyiya ta ki tallafa raina, idanuna ma na hawaye da ba su ganin ki yar galadi. Rashin ki aguna sahibata ko babu sukuni, zafi na rashin ki a zuciyata ku yayi mana rauni. Ki juyo yanzu ki tallafa na bar wannan karni, kin wai yaushe ne za ki dawo na ganki a raina in ji sanyi. Yaya za a yi hajjiya wai na ganki na huta, idan baki zo ba na ganki damuwa dole na shata. Sanki ya bi jini da jijiya ya daure ta, Musa na duba yar uwata ba samu kamar ki ba nan galadi. A kanki nake busa da sauti da buɗe murya, ina matuƙar sanki a yau gashi nai kewaya. Mabuɗin zuciya ki dawo na ganki na sanya, a yau dai gashi ina ta halwa da ba na ganin ki ba yar galadi. Ki masoyiya ta ya zan daure, gaba da ganin ki a yanzu ma gashi na ɗan zare. Hoton ki nake ta biɗa na gaishe ma ko zan sarare, kina raina kogin biya ta ba zai in barki ba yar galadi. Hajaju ba zan ware ba, abin da yake raina masoyiya shi na duba. Ina ma yanzu a ce na ganki ma ko ban zo ba, wannan shi ma zai isa hankali ne kwanta yar galadi. Dawo dawo yar galadi, rashin ki aguna babu daɗi ganin ki aguna yar galadi.